Haske Production. Haske Production. Assalamu alaikum. Wai ji da yanzu abinci bai dahu ba? Kana tambaya na abinci ka kawo abinci da kake tambaya na abinci eh? To amma a tukunyan gidana ne ko? Eh tukunyan gidanka ne fa abincin naka ne? Amma ya dahu. Ya da kuwa ina. Kar ka samu hannu a nan gurin. Kar ka samu hannu. Amariya ni kina min wulakanci. Ya ba zan maka wulakanci ba kai ka kawo abincin? Amma kin sani gobe ne zamu tafi mu je mu nemo kudi ko? Idan ka jira gobe idan yayi ka zo ka ci. Allah zan miki mata guda biyu. Zan kara mata guda biyu. Ka kawo uku mu zama hudu. Ka kawo uku. Ni kina ga mai haka? Eh na ga maka ka kawo uku. To a doko mun bom mina sha. Wa zai dauko maka ni? Ka doko min shi. Ni? Da kai da waye? Ka ajiya ciki. Allah mata na. Ba damuwa. Ba zai yi ba. Ba damuwa. Ina daidai da zamanin ka baka kawo abincin nan daga gidan ma aka kashi kace zaka ci. Amma murhudi na gidan waye? Gidan murhu na gidan ku ne kai ka hada murhu din. Amma na gidan na yi ko? In na gidan ka ne kuma sai aka ya. Allah mata zai zo. Ah ta yi mata. Su zo ina jiran su zo. Ina jiran su. Ni ma haka nake so mu zama mu hudu a gidan ai. Mama na ya ake yi. Amma dan saboda rashin mutunci shine barayi suka tare mu a hanya ko ka sai aka ceci rayuwata to wayansu sun ceci rayuwata dama ban taba san da cewa ba za ka iya ceton rayuwata ba shine na aure ka amma ka ci mutunci zauna ni bayani dan zauna ha ba ke ku ba ni yata ma ba yar ka bace ai ba ni yata kar ka koya mata irin alinka to ikon Allah dan zauna ki je zauna mana ai ke baki san halin da ake ciki ba zauna mi bayani Hajiya to shi Alhaji Masa da ya ce mun ne kuma gashi na ta kiran wayar shi nan ba busy ko me ya faru ho shi kan zuwa ya ke tafi mai kira da sai gashi ne nan busy assalamu alaikum wa alaikum salam Wajida wai ne ya shanye mu bombi na Wannan kuma ka ya shafa da bombi sha nake yi. Wato don babanka ya kawo abinci ba za ka ba mu shine mun kuna mun gori ba Haka ka in baka son gori je ka nemo ka kawo Allah a don mun je gidan boka mun samu kudi ka gani kaman zan ba Allah mata biyu Samu da fari ka uku nake so ba hudu ba to amma mu addu'a za mu hita sai ka dawo da ba da sa to haka kawai kuka samu ka takura mutum da rayuwa haka kawai baka kawo ka ce zaka ci ai ba zai yiwu ba ke baki san halin da ake ciki ba ki dan sauko mana ha ba ke kuwa irin soyayyen da muke kuma yakin batar haba da ba wani dan sassauta haba to ki dan bar mu sa mana miki bayani dan bar mu sa mana ke baki san menene ya faru ba baki tambaye ni ba me ya faru ba wa ai nan ba da jimawa ba za mu yi sama kuɗi sun zo sai dai ai kasa ya ke mana irin wannan fatan mun haɗa wani boka marganu to kuɗan ya faɗa mana za mu yi kuɗi goban nan za mu koma da gaske Allah kuwa kai farin ciki wallahi ke murna ina za ka kai ni idan muka yi kuɗi gidan sama zan gina mana a Abuja ko a Masaka a Abuja da albishirinki gora fari zan dawo muke da koda guda biyu ne haka wanda su dan ringa dan ɗebe mai kewa suna dan taya ki me kenan me kenan kamar mata haka mata yan aiki ko kuwa to ai kuma yan aiki ai son abin nan kamar dai wanda dai za su dan ringa kin yarinyar nan tamu za su dan ringa mata dan wanka da shauransu ban gane ba ki gane abin da ke nufi ban gane ba wato kana nufin kishiya kenan kamar haka wai da nake so ba da ni ta bare ba ka isa to muna cikin wahala ba a taimake mu ba sanda za mu yi kuɗi tukunna mu sheke ayan mu ji dadin mu da ni da yar mu
guda ɗaya shine zaka zo ka ce zaka kare kishiya ai baka isa ba. To ai ba za ta hana ki ba ai, ba za ta hana ki komai ba. Ni dai na ce baka isa ba, in kuma ka isa mu yi kai auren mu gani. To shikenan ba damuwa. Kai auren mu gani idan ba tashin hankali kake bukata ba. To ikon Allah. Haka kawai. To ba damuwa za mu yi shawara ne. Bari dai su zo dai. Insha Allah. Kai ka san da saura. Kin ji ko? Ba dai da ni ba. To shikenan. Wane? Alhaji Ahmad. Alhaji Wasaja. Barka da safiya. Barka dai. Yanzu ina ta kiran numban ka ina ji wayan ka busy. Wallahi ai. Alhaji Ahmad. Alhaji Wasaja. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wani lafiya? Lafiya. Ai yanzu nake ganin dawowanka. Wala to ni ma ina ta kiran saboda ka san jiya mun yi da kai akan zamu haɗa gurin kasuwa. Haka ne. So kuma sai zan fita sai daga baya nace bari dawo gida. Ka san da yake magana ce muhimmanci. Ko ba gaskiya ba. Ai tun kwanaki akwai magana kasuwanci da ya kamata a ce mun zauna mu tsakanin mu. Amma abin da yake faruwa kai baka samu lokaci bane ban samu ba. Wannan shine da yasa ban samu zama ba. Amma ina gittawa sai naga an ce ai ka dawo. Ni abun mai bani mamaki dan ka dawo akan lokaci da ce dole dai mu zo same ku mu tattauna akan wannan kasuwanci. Talatu. Na mai gida. To wana. Mai gida yau kuma haka zamu wannan nan gashi nan yunwa nake ji ga kuma shi. To yanzu Talatu kina jin yunwa gashi mun dawo daga wannan tafiyan gashi na samu labari mai daɗi. Wani irin labari kenan? Allah mana mafita. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anya ba jarbabben nan bane mai gidan nan. Ya takura mu wani. Salamu alaikum. Shine ba. Amma Alhaji Ahmad sai nake gani kamar hankalinka ba a jikinka yake ba. Ko a koda mai gida mun kai. Wallahi Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mai gida ina wani? Lafiya kalau. Ina mijin naki yake? Baya nan ya dan fita. To idan ya zo ki ga mai ni ba zai mai da ni dan iska a garin nan ba. Dan ni ma gidan ai ba kyauta na sai kayan ginin gidan ba. Saboda haka ki ga mai daga yau zuwa gobe in na zo ba kuɗi na ta wanzu ga kayan ku a kofar gida. In baka ba zan mai wulakancin da ko kare ba zai ci ba. Yauwa. Bara ya ka ba mai gida. Yauwa ni dai na gaya muku idan babu abin da yasa nake daga mai kafa saboda cikin nan naki ne. Saboda ina tausayin mai ciki amma bai gane ba to ki ga mai daga yau zuwa gobe iwar haka in nazo in ba kuɗi na to maza ki tattara da ke da shi ku waje a bar min gidana saboda zan zuba wasu a ciki ha kawai shikenan ko a ƙasa nake samun kuɗin in da ji abin na ga miki in yazo ki ga mai yawwa Kawai sai wani jami'a so abin da ya kamata a nan shi ka fito kawai ka faɗa mata gaskiya kai fa gashi ga abin da ake ciki kuma ga ra'ayinka wannan shine magana. Alhaji Ahmad kana ji ko? Abin da ya kamata ne shi kamata yayi ka fito ka faɗa wa bayan abin da yake cikin zuciyarka ka faɗa mata gaskiya ka faɗa mata cewa kai fa aure ka so wannan abin ai ba shari'a an yi da shi cewa za ka yi karawa balle ka da hali da kuma daman da za ka yi halarci tsakaninsu ba wani abu ne ina tunanin za ta iya fahimta amma kai ya kake gani ko kana tana akwai damuwa ne Ka san mutum nawa kaga cikin abokanan mu kai ne ka san kuma ka san halin hajiya saboda kakan zuwa gidan nan akai mukan zama lokacin mun dawo daga harkar kasuwanci mukan zauna mu yi lissafin abin da yake faruwa da abin da aka samu da abin da ya shigo da abin da ya fita so ka san yanayin halinta to abin da ya saka zo ka ganni kamar a burkicin nan ina da na kaga ga hidiman bikin nan ya musu sannan kuma ina tani in gaya mata tashin hankalin ta nake gudu to shi yasa kaga da Allah ya sa ni ka shigo din nake cewa riya kaga ga kamata ni ga magana fitan bikin nan akwai sauran abincin nan kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kai wannan zargin zuciya ya kishe ya kake mu haka anti abadan Allah wannan irin rashin zuciya ne kai kenan baka da aiki sai dai ka zo in ce in baka kwaki in baka karago in baka menene yunwa kake ji duk ka bi ka ishe ni so wannan jaraba taka ta ishe ni wannan abin naki ma ki kwantar da hankalinki daga yau komai ya zo karshe in Allah da daga yau ni ma sai da ki rinka ganin ina wuce a jirgi haka dai kuka iya to ina ji boka da yau ne mana alƙawarin za mu koma maganar kuɗin mu yanzu haka ma su ne ma suke jira na za a majalisa za mu je mu tafi wannan maganar boka kai wannan bala'i Allah ya yi muku shi to
kenan ba tunda haka ne ma magana boka in na samu kuɗin kai ba abin da zan baki a ciki wallahi ba abin da zan baki ma a kuɗin tun da kina min wannan ne ne da kuɗin boka kai ma baka samu ba bal shi ma baka mai samu ba ne kai yau din nan zan zama mai kuɗi za ki gani yanzu ma zan tafi ana jira na ke haka dai kuka iya ku je can ku karanta haka dai kuka iya ba in na tausaya dai na baki ko dan kujerar maka ne in kai ki ko su ɗaya idan kura tana maganin zawo ta yi wa kanta naji wannan gidan ma zan sa a rushe ne a saki amma ke ban can zan mai da ki ma ki koma nan za mu sake gidan nan ne ko kuma mu koma cikin Abuja ba mu barki a nan haka ne ku je Allah na za mu koma can cikin Abuja aje in kura tana maganin zawo ta yi wa kanta ki mun addu'a Allah ba da sa'a to Allah dai ya taimaka ai hannu gaba da yake rike ayar ba to sai na dawo da Allah ba da sa'a Allah dai sauke in ban da rashin basira toshiyar basira yau za a ce wai boka shi zai maka arziki in yana arzikin ya je can ya je zanna a daji abin da zai ci ma wai mutanen su za su dauka su kai masa wai amma wai sai wai shi su zai ba su arziki haka ake arzikin Allah dai ya mana Allah dai ubangiji ya shirya abin da ya kamata ka yi shine tana zuwa kar ka faɗa saboda abin da ya sa dole za ta sani ko ba jima ko ba dade za ta san abin da yake da ta ji shi a waje ko kuma a wurin wani ina ganin kwanan da ta ji shi a bakinka ko ya kake gani wannan kawai shi ne kai ne an kai ne mutum saboda kai ya kamata kai bayani gaskiya ne wannan shi ne bayanin gaskiya ba da mu dole bari ta fito tun da ina ta kiranta ma kaga na fito na dawo din ina ta kiranta kuma na ji shiru bata ko ta je na bata ji ka bane ko kuma wala Allah maybe ko ta kai yara makaranta ka san aikin ne dan abin da ya sama nake so ne auren nan saboda ayyuka sun riga sun mata yawa wani lokaci na ce zan kawo mata aiki ta ce ba ta son yar aiki yanzu ka ta kai yara makaranta ta dawo ta yi wace aiki hakan nan sannan kuma ta ƙara kai musu na rana kafin a tashi su kuma ta je ta ɗauko su wannan magana gaskiya ne ni kai na fara tunanin ƙara auren nan amma dai sai da hali yayi saboda al'amuran yau sai an komai a sallah wala ta tsaye Allah zai ba mu sa'a wai Allah ya sani ku ne wannan mai ku za ku nuna mana yawa amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan mai gida Aja ba kira kiwa magana ba. Haske Production. Wai gida? Mai gida. Allah kare nan da kin yi farfesu yayi dadi ha. Mene? Allah kuwa. Kai dai ka cika ni ba cika ni. To, kin gani yau ne za mu tayi jiran boka. To, muna gani a don za mu dawo jirgi. Dala ka share muna tunan. Za mu sauce jirgi mu nan. A nan ko? Ka taba ganin da jirgi sauka a garamin gari balle karamin gida. To mu ba mai kudi ne ba? Mai kudi? To. A don kana da kudi za ka sauce jirgi ko a saman gidan mutane ne? Allah ko? A gaskiya ne. To mu da mun maduwa. Allah ya bada sa. Allah ya ba mu sa. Sai kun dawo. Ba mu ka me za mu siyo miki bera. Allah zai. Ni da bana ci. Ka ci kai kare bana ci. Ana maganan abinci. Kullum ba su da wani aiki sai zuwa gurin boka ba. Allah ya shira ni na cin bera. Ka je can ka karata da kai da wani bera. Bismillah. Ajiya. Ajiya kin kawo ruwa kuma ko gaisuwa baraki ma'ana ci ba. Ko ba ki gane shi bane? To munafukai. Kai abin da yake kawo ka gidan mu kenan ka zo ka dinga ba shi shawara ya ƙara min amarya? Hajiya, duk abin da kuke gaya duk naji ku ina makare a nan. Ina tsaye duk naji ku. Munafukan banza. Babban munafiki. To sai na sassara ka gidan nan in baka tashi ka tafi ba. Tashi ka fita. Kore shi ya fita wallahi zan mai sara ya fita kuma. Tashi babban munafiki. Bashi ya tafi babban munafiki. Fita. Mun haɗu can bai magana. Fita tafi munafiki. Yau ne ranar koma wannan. Sai a taya mu da addu'a. Allah ya sani. Amin sun. Allah ya kai lafiya ya dawo min da kai lafiya. Amin sun mu amin. Abin da yasa nake son ki kenan wallahi. Na gode. Amma fa maganan kishiyar nan kar ka manta. To ke dai alkawari. Ba da bari dai a dawo dai Allah dai ya sa a dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya sare. Amin. Allah ya dawo min da kai lafiya. Amin. In kishi aiko ba zai taba yi ba. Ni da kishiyar nan. Har kawai zaman lafiya. Sura kai na dawo kanka.
Munafiki, wallahi ni ba za a ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba wallahi ni ba za a ƙara min kishiya ba. To yanzu alƙawarin nan dai yau ne muka yi alƙawari da mutumin na ko? To alƙawarin nan Allah da yau ne muke tunanin zai cika da za mu tafi gidan boka. Talauci zai yaye in Allah da mutumin nan zai daina damuna. Insha Allah za mu je sai mun dawo. To Allah kare. Yawwa. Sai an ji kake nan to Allah kare mun shi. Ubangiji Allah ya sa ya samu wannan mu fita wannan talauci. Malam Musa ka sha hanya. Kai wallahi ka bari kawai malam. Ka sha ne ga wallahi ya afafa. Kai ka bari ai yanzu a mutanen afafa ma ai abin sai a hankali yanzu alabara ko. Motocin nan na ugere wai yanzu sun ragu ko sun karu. Ai wallahi tallahi ai kawai ba ma magana. Ai wannan matsalar da ke faruwa a ƙasar nan duk ya jawo mana damuwa gaba ɗaya ko ina ma babu daɗi. Wato malam Musa rayuwar nan ta zama abin da ta zama yanzu. To fa. Wai ka duba wai su dan gwari sun tafi wani mahaukacin daji can. Wai sun je sun gano wani boka. Wai su lalle kuɗi za su yi. Dan gwari fa. Dan gwari da ka sani. Inna lillahi wa inna kuɗi suke so dole sai sun yi ƙarfi da yaji. A ce wai boka ka tattara ka tafi can daji sai dai a ɗauka a kai wai waye bai son hutun nan ne. Kana son hutu me zai kai ka daji? La ilaha illallah. Watan kwanakin bayan maganar da ake gaya mun a waya ba man aje jakar in huta. Wata maganar da ake gaya mun dai a kwanakin baya ya tabbata kenan. Haka take wannan maganar. Duk nasiya da na yi musu ma a banza kenan. Kuɗi ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Alhamdulillah. Ya na ga majalisar ku biyu ne kawai. To ba dole ba. To kuma mun shirya kenan muna jiran su za mu tafi. Ina? Za mu tafi gurin kuɗin mu mana gidan boka. Gidan boka? Mana. Yanzu kai malam Iliya yanzu fi sabilillahi magana da na gaya muku kwanakin baba ku yi amfani da shi ba. Yanzu wa yake sanya da kuɗi ne? Za mu huta. Muna fama yanzu ka dube ni fa yanda nake. Amma kuma za mu samu kuɗi kana wai mu bari kamar yaya. Wa yake azabtawa? Salamu alaikum. Mala dan gwari Ajida dan gwari Zanuwa dan gwari ne dama ina jiran ku dama ku zo yanzu ake gaya mu wani abu yanzu dama ina jiran zuwan ku ne gaba daya kuma Allah ya sa kun haɗu dukan ku gaba daya to yanzu abin da nake son gaya muku guda daya yanzu bari in gaya muku guda daya shi fa arziki nufi na ubangiji idan fa Allah ya soka da arziki sai fa kayi kuma Allah madaukakin sarki da kansa ya faɗi mana cikin Qur'ani yake cewa inna Allaha la alaikum. Malek ko da sa bacci barka da zuwa. Ubangiji Allah da kansa fa ya faɗi mana yake cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Allah ya ce yana iya yafe kowane irin laifi kuma bayan shirka. Muddin idan duk laifin da kai ma Ubangiji ka koma gare shi in ba shirka kai ba to Allah yana yafe maka kaga gidan boka da kuka je kaga kun nuna cewa babu ubangiji kenan don ba ku yi tawakkali da Allah ba shi fa talauci fa kowa da ganshi a duniyan nan ba lallai ne a samu masu kuɗi duka ban aka ce za yi kuɗi duka akwai matsala dole a samu matsala ce fa talauci. Assalamu alaikum da salama. Barkan ku da. Kai ka bar shi ya gama maganar shi. Mu Allah sarki. Mu zai ga mu Allah ne? Mu Allah gajida kana ga mu Allah ne? Kai mu ka ce ba kowa ne zai yi kudi ba mun yada ka ku zai ku yi toloci mu yi kudi ba shi kenan ba ai me ake yi ne ai tsaya ni da ka ganni idan ka ganni menene ba kowa ake yin kudi ba to wai malam da bin tambaye ka wannan bacci zai ne to dajin nan da kuke shiga ba ku tunanin ku hadu da barayi ko mallam Allah ba ma so alka munahinci mu ba ma munahinci ba ma so mu munahinci dan gwari yanzu dai munafurci mu munafikai ayi mun munahinci munafinci daga muna ga muku gaskiya idan mun ga muku gaskiya ya zama munafurci ba ma so alka munahinci muna ga muku gaskiya dan Allah ku mu je Allah mu tayi wannan dukiya nan za ku da ku same mu ba dai arzikin kuke so ba mu tai mu muna tafi Allah ya shirye ku haka za ku zo ku gan mu wato Malam Usman wannan lamarin mutanen nan fa ya wuce miskala zarati to inde bokan na iya azurta kansa kamar Dangote mana ko kuma ya zama irin Bill Clinton irin mai kudin duniya gabaki ɗaya wallahi abin da muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ku sani ya faru a gari kuwa me yake faruwa ba ku sani ba menene kai Malam Usman
ku tsaya jira ni mana malam Usman har ka mina hinci wai na gama mu Allah muna ta neman ka Allah gaji da ana gama mu muna cin muna kokarin mu hada kanmu ne mu ma za mu shiga mu tayi da Haske Production. Haske Production. na ce mu gidan bare da wai wanda wai ba gidan bare da bari kira shi ina zuwa bari kira shi ina zuwa bari ya ba dan goyen bai ne ya ba mai goyo zo masallaci bari kira shi a bani Haske Production. Dan basa da mun gano Haske Production. Haske Production. Dan basa da mun gano Haske Production. Dan basa da mun gano wai mu zo